tunar ke ba zan yi mai ke ba. Ya mutane ya fahadi ba na aron doki da sirri don ba jar da ale hadi abu ba za ka ji kanyi Taurari siriya kai yi salati kai yi tsira kai ya aminci ya tabara wani mai kin tsayuwa da sura Muhammadu Ahmadu Mahabuba. Taurari siriya Asali na sanin kamar sa'aliya abu turabi ba amfanin ta jancar ban saka ali Muhammadi ba. Taurari siriya Hasan har na tafi sai na dawo an bani gyaɗa amma da bawo ba amfanin ta yawo ban gaishe da uwar uba ba. Taurari siriya Ya faɗi ma ya umar ya tama ake ba na abin da nake ta nema ake auren na na kadi da umma ba dan halina ba. Taurari siriya Ku a gidanku babu yan gatan Allah wabu ga Hassan kuma ga Habiba ba ma abin da ba mi zato ba. Taurari siriya Ya alal baitin annabi ka kula da wannan ka ta amfani ba ya daga ni baba zai kai ne Ali Rida Allah ya masa baiwa ai marasa adade Ali Rida ya fitar da shi cikin kulafa'o yana bade Ali Rida suna ashara wanda ma'aiki yayi ta faɗi Ali Rida yarke su da su da alƙur'ani za mu rabauta labarta ya daga ni baba zai kai ne Ali Rida Tashi mu je can Zaria a garin da akwai wasu ke shirya. Hassan da bazarin yake waka yayi rawa ta sayar taka yawa ta masoyin siddiqa ya fi ibadar mai kinta kuma yi kunanci yake ta kira irin sunan ku ya zama sutura shi ya za a mushin ya zama